amirul mu'minina Mula Umar, Allah ya yarda da kai bawan Allah. Allah ya tsare ka, kana rayuwa a ƙarƙashin dutsen da ya fi sararin duniyar da ake rayuwa a yau. Alherin Allah ya kai wa mujahidi Usama bin Laden. To waɗannan bayan Allah kaɗai suka iya tabbatar da shari'ar Allah, amma duk waɗannan sarakunan gargajiya 'yan Saudi Arabia da waɗannan 'yan iskan mashaya taba shugabannin Iran duk baki ɗayansu 'yan ciwaciwa ne jama'a. Duk 'yan ciwaciwa ne, ba wanda yake shari'ar Allah. Je ka Saudi Arabia ka gani, kai ta ganin dokoki da suke kagowa. In malamai sun yi magana a kama su a kulle su Safrul Hawali, Salmanul Auda, kaza kaza, duk an kama su an ɗaure su saboda sun ce wannan ƙasar wahayi ce, ba abin da zai hukuntu a cikinta sai wahayi. Sai a ce ka saba wa shugabanni, ka yi khuruji alal a'imma, sai a kama shi a rufe shi. A yau a ƙasar Saudi Arabia jama'a ba isa a hau kan mimbarin Ka'aba a tsinewa ƙasar Amerika ba, saboda Amerika ita ce uwar gidan su Fahad da Abdullahi. Sai dai wai a ce la'anatullahi alal yahudu, amma ba za a ce la'anatullahi alal nasara ba. A yau musulmi limamin Ka'aba jama'a ba zai hau mimbarin Ka'aba ya ce Allah ya taimaki Usama ba, Allah ya taimaki musulmin Afghanistan, ba zai faɗi haka ba saboda wai Amerika kar ta ce Saudiya ma 'yan ta'adda ne. Wace irin lalata ce wannan? To bana ma za mu koma aikin hajjin, za mu je mu launching addu'ar da muka yi shekarar 2001 a Ka'aba, insha Allah. Insha Allah a 2001 jama'a an hau arfa an sauka, ba za a tsine wa kafiran duniya ba. Muka ce wannan ba za ta sa'u ba. Muka ce jama'a duk wanda ya shirya ya yi alwala a kewaya ɗawafi a yi Ka'aba a kewaya, a tsine wa kafiran duniya bi asrihim baki ɗayansu, a kira sunan Bush da Blair da turanci da larabci, a la'ance su, a kira sunan Usama da Mulla Umar, a yi musu addu'a Allah ya taimake su. Ni ne wannan jagoranci, muka kewaye Ka'aba gaba ɗaya ɗawafi ya tsaya. Suka duba su ce wannan ansaru sunna ne daga Sudan, gashi bakin fata. Wasu ce a wannan kamar dan Senegal, ai gashi dogo ne. Aka rasa inda za a jefa. Haka muka gama, ba abin da ya same mu. Nan suka dawo 'yan muciya sun je hajji, makararrun alazai suka ce Albani na can za a kawo shi. Ba wanda ya mini ko kwarza ne jama'a. Kai ne baka shirya mutuwa ba, ni na shirya mutuwa. Ban taba fitowa gidana da tunanin zan koma ba. Kai ne kake son ka koma, ni aljanna nake so in shiga. Aljanna muke so mu shiga. Dan haka bana ma Albani ya biya kudin aikin hajji, rigiji gamu. Dama wancan lokacin na je na yi aikin hajji, na roƙi Allah zan tafi makaranta, Albani zai zama injiniya. To yanzu alhamdulillah Albani ya zama injiniya, zan je kuma in gode wa Allah sai kuma in dawo insha Allah. To wallahi sai mun tsine wa kafiran duniya, sai mun yi wa musulmi addu'a, sai mun ambaci sunan Usama da turanci da larabci, mu roƙi Allah, Allah ya taimake su, Allah ya kare su. Don haka albishirin duk wani alhaji da zai tafi, ban taɓa biyan sabon gari ba, na sabon gari na biya. Za mu zauna mu koya mutane aikin hajji, mu nuna musu da turanci, mu nuna da larabci, sannan a ranka ya kuma a tafi je a yi wa'azi kuma a roƙi Allah. Wannan wuri ya fi ko ina tsarki a duniya, amma a ce ba za a je a durƙusa gaban Ka'aba mu ce ya Allah ka share mana hawaye, ya Allah Amerika ta cuce mu, an kashe mana mutane ba su ji ba ba su gani ba, akan Usama bin Laden da Aymanu Zawahiri da Mulla Umar, akan mutum uku an kashe wajen mutum miliyan 10, kuma waɗannan mutanen uku har yanzu ba a jefe su da dutse ba, har yanzu dutsen Amerika bai same su ba balle bom, amma an kashe mutane dubunnai. Akan Saddam shi kadai da wasu hatsabibai ana ta kashe mana bayan Allah a ƙasar Iraki, amma wai kuma wai an yi shiru, wai sai a ce wai ka ai khuruji alal a'imma, wai ka ai wa shugabanni tawaye. Ba rashin aikata abin da ya kamata bane shugabannin ya ja haka. To insha Allah bana ma duk wani alhaji ya shirya, in Allah ya so, in Allah ya so. Ba zai yiwu ba jama'a a ce mimbarin Ka'aba ba za a haushi a gindin Ka'aba a yi addu'ar da ta fi damun kowane musulmi ba. Ai a wannan lokacin ai aya suka gani,
mutane suna dawafi muka zo muka fara, ba mu wuce mu 100 ba muka fara, amma sai da ya zan gaba ɗayan wanda ba zai shiga tawaga ba sai koma kawai sai ya runguma hannu kawai yana kallo, saboda abin ya kowa matsalar ta dame shi. sakulat fis samawati wal ardi, matsalar ta damu kowa. Mun zo hajji, mun zo umara, a yi mana addu'a abin da ya dame mu, sai kuma ana Allahumma amdirna Allahumma amdirna, Allah kai mana ruwan sama. Ruwan sama ga ruwan sama ne yana ta cin mutane, ana tsunami mutane. Allah ya kiyaye. To jama'a, yana daga cikin shirka jama'a wadda ta ruguza musulmin yau. Musulmin yau suka samu kansu a kaskanci, ita ce me? Shirka zuwa wurin boka da kuma bokanci, shirkar duba da bori jama'a. Yau mutum nawa ne suke bori? Suna da yawa. Mutum nawa ne suke duba? Suna da yawa. Yau 'yan duba har sun samu mukami, ba a ce musu 'yan duba, sai a ce musu malamai. Malam babba na kofar gabas, kaji mukami. Zunzurutun arne ne mai taka alkur'ani, ya rubuta alkur'ani da jinin haila, ya rubuta alkur'ani a barkace. Jama'a, mutum ba zai zama boka ba sai ya yi kafirci. Ko karanta littafin as-sarimul battar. Aljanu za su ce in kana so ka zama boka, mu saki jikinmu mu yi aiki da kai, ka ɗauki alkur'ani izu 60 ka je ka watsa akan bola, ka tsine wa addinai, ka tsine wa annabawa. Ka ɗauki alkur'ani izu 60 ka sa a ƙafa ka sa nan ka taka ka shiga ban ɗaki kana zagin Allah, za mu yi maka aiki. Jama'a, waɗannan a ce musulmi ne suke yin wannan?